cikakke da kuma matsayi to wa sallallahu ala nabiyil karim dukan godiya ta tabbata ga Allah ila da aminci tabbata ga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni sunana Nura Shehu Ahmed madakin bici kuma hakimin bagwai to mai girma madakin bici lokacin da mai girma gwamna ya kafa wannan masarauta ya dawo wannan masarautan da ba san ku ne kuke sarautar nan madakin kan kuma daga bisani aka raba sarautar hukuma ce da al'amuran suke ito shi dai abin nan al'amari Allah ne yake kawo shi kuma da abin da Allah ya kawo sai mutun ya karba to saboda haka wannan rabe-rabe da aka samu to mun karbe shanu biyu saboda al'amari in ya zo wanda yake kaddara ba yadda za ka yi sarautar madaki kamar yadda ka faɗa gidanmu mu muke sarautar madaki kakana ya yi ya dade yana yi mahaifina ya yi ya dade yana yi yanzu ma irin gidanmu ne ake suke sarautar madaki din irin zuri'ar Mahmudu su suke har yanzu sarautar madaki din to kuma yanzu da Allah ya sa muka aka samu wannan rabe-rabe kuma ni Allah ya sa na samu kaina a bagwai wadda take tana karkashin masarautar bici kuma aka zo aka ce za a yi wa'annan sarautu kuma Allah ya sa soyayya da kauna ta sa da kuma tuna yadda aka zauna da iyaye aka ga ya dace a bani sarautar madakin bici kuma aka yi madakin bici saboda haka yanzu an samu a irin da gidajen namu ne suke sarautar madakin Kano kuma da madakin bici to masha Allah eh martaba a gare ni da cancan tarihin wannan masarauta ta bici ganin cewa ba san daga bayan nan aka samu da ita to da dai kamar yadda kuka sani da farko dai ma ai lokacin da ake magana zancen yan jumla ma ai bicin ba ta cikin jumla na tana karkashin dan zabuwa to kuma daga baya aka zo ta samu hakimci bayan ta samu hakimci kuma Allah kuma ya sake daga matsayi aka samu masarauta shekara biyu kenan da yan watanni da samu masarautar kuma mutum biyu ne suka yi sarauta a masarautar da mai martaba sarkin Kano na yanzu Alhaji Amina Ado Bayero sai kuma mai martaba yanzu dan uwansa wanda yake shakikin sa Alhaji Nasiru Ado Bayero to Allah da ya kawo mu wannan lokaci shi babban abin ai shine in ka duba tagwayen biki ne ba biki ɗaya bane kuma bikin da ya hada da shugaban kasa zai zo wajen daurin aure ka gani ba karamin biki bane kasar gabaki ɗaya hankalinta ya dawo bici a Kano din ma to saboda haka dole a samu cikakken tsaro wanda yake mu kwamitin ya kafa kwamitin tsaro kuma kwamitin tsaro din suna aiki hannu da hannu da jami'an tsaro da ofishin kwamishinan 'yan sanda da DSS da kuma har ma da su vigilante da civil defense da hizba duk an tanada a kan harkar wannan tsaro kuma kai ma ka sani duk da tsaron da za mu yi kuma su kuma Abuja su ma za su zo su zo da nasu tsaron wanda zai daidai da abin nan tsaron da shugaban kasa yake bukata to shi ma coronation din duk da dai ba shugaban kasan ne zai halatta ba amma ana sa ran kowa ya zai turo dai duk da haka dai akwai bukatar tsaron amma ba na ganin tsaron zai zama kamar yadda na ranar juma'a ranar asabar din tsaron na ta ba lallai ne kai kamar na ranar juma'a ba wannan kusan daramu shine karo na farko da shi mai martaba
sarkin bici ya tsinci kan shi a irin wannan al'amari shin ya wannan masarautar take ji da wannan al'amari abu ne na farin ciki kwarai da gaske kuma abu ne wanda yake zai daukaka masarautar da shi kansa mai martaba sarki tunda za a hadu da kasar gabaki daya taron da zaka hada kasa gabaki daya mutane to kuma musamman ma shi da yake da mutane a kasar waje da cikin waje kuma duk ya gayyato su to kaga abu ne wanda yake babba kuma muhimmi kuma abun farin ciki sai dai a fatan Allah ya sa su zo lafiya su tafi lafiya su koma gidansu lafiya.